Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoyanmu kuma kwastomominmu. Wannan shahararren kamfani na Lasting Pen. Ina da tunatar da ku domin sababbin ayyuka da na musamman da muke kuma sababbin style da kamfanin Lasting Pen suke. Kar ku manta wannan kamfani mai albarka. Muna da shahararrun ma'aikata wanda za su iya zuwa har inda kuke su kawo muku kaya kuma sannan su yi muku aiki. Domin muna haɗa fentina na musamman. Muna da emulsion paint. Sannan muna da lasting pen. Kar ku manta wannan kamfani na Lasting Pen ya shahara wajen yin abubuwa fentina na musamman. Sannan kuna so ku ai muku aiki, sai ku bibiye mu a lambar mu kamar haka, ko ku tuntube mu a shafin mu na yanar gizo na www.ebalasting.com. Lasting Pen ga kyau ga ƙarko.